Mun zo wannan gari mai albarka Sabon Sara a ƙarƙashin jam'iyyar PDP. Mun zo ne don mu wayar muku da kai sakamakon halin da muke ciki. Mu matasa yanzu ko ba ka ba muna yan takarkaru tun da kan shugaban ƙasa har zuwa matakin majalisar jiha. Zaben farko za a yi takarar sanata shugaban ƙasa, sanata da kuma ɗan majalisar tarayya shine wanda ya turo mu Gambo Gujungu. Ko ba gane ba idan kuka tashi ko ba za ku iya dangulawa ba ku ce mutane a nuna muku jam'iyyar PDP. A inda ɗaya daga cikin wayannan mutane ke cewa su babban matsalarsa a cikin wannan ƙauye shine makaranta da kuma matsalar asibiti da kuma matsalar ruwan sha. Suna mai ƙara miƙo roƙo ga Honorable Gambo Ibrahim Gujungu wato ɗan takarar majalisar dattawa a jam'iyyar PDP. Insha Allah ina bukata ni dama tun farin farko ban tashi ba ina PDP kuma har yau ban fasa ba ban fasa ba kuma ina burin in zaɓi Gambo Gujungu. Dan majalisar tarayya Gambo Gujungu mai taura da ringe. Assalamu alaikum, ni Abdullahi Amir nake suna na mai Sabon Sara. Insha Allah ina da katin zaɓe. Iya gida na gaba ki na kundumar ta mu kasar ta namu Sabon Sara ina ji kowa ma da katin zaɓen sa. Insha Allah mun yi katin zaɓe in zaɓe ya zo mu zaɓi Gambo Gujungu. To kun ji da inda muka tattauna da mai unguwar ƙauyen Sabon Sara. Ƙarshen rahoton kenan daga ni naku Abbansi Ibrahim Jigawa daga nan gidan tibin Abbansi Galadima TV. Wacce ta tara wannan taro ita ce Ummi Daushe. Gaskiya Ummi Daushe mun jinjina miki. Tauro da ringin sai Honorable Gambo Ibrahim Gujungu. Mata ku ci gaba da kasancewa da mu a cikin tashar Abbansi Galadima TV domin jin ra'ayoyin mutane da kuma shiga cikin lungu da sako na Fulani domin jin ra'ayoyinsu da kuma bukatarsu da kuma abubuwan da yake damu su da matsalolinsu na cikin wannan ƙauye. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Ringimu da 'yan taura mun shirya ko gobe mu mun busar da